Mahukuntan gasar La Liga sun sanar da rana da lokaci da za a fafata wasanni mako na 16 da na 19 a babban gasar ta mula ta Sifaniya. Hakan yasa aka dawo da karawan mako na 19 kusa-kusan nan da ya kamata a kecere ni tsakanin Atlantic Club da Real Madrid. Kenan filin wasa na San Mami zai karɓi bakuncin fafatawan Atlantic da Real Madrid ranar Laraba 4 ga watan Disamba mai kamawa. A kuma makon ne Real Madrid za ta je gidan Girona a Montilivi a karawa na mako na 16 a La Ligar. An yi wannan sauye-sauyen ne saboda gasar Spanish Cup da ake fafatawa tsakanin wanda ya lashe gasar La Ligan da na biyu a gasar da kuma wanda ya ɗauki Copa del Rey da ta biyu. A wani labarin kuma, kaftin ɗin Arsenal Martins Odegaard ya ce ya kamata ya ƙara murmurewa. Kenan ba zai yi wa Norway wasan Nation League ba. Mai takale da a tsakiya ya ji rauni a cikin watan Satumba lokacin da yake bugawa tawagansa ta mula. Hakan ya sa ya yi jinya har na tsawon mako 7. Ya koma takale da a wasan da Arsenal ta yi rashin nasara da ci ɗaya babu ko ɗaya Inter Milan a Champions League. A makon jiya wanda ya shiga karawar daga baya. A ɓangaren hada-hadan 'yan wasanni kuwa, mai wakiltar ɗan wasan gaban Canada Jonathan David ya shaida wa ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan da suka haɗa da Juventus da Inter Milan da Liverpool da Manchester United cewa ɗan wasan zai buƙaci kwantiragin fan miliyan 5 a kowane shekara kafin ya fara tunanin barin Lila a matsayin kyauta idan kwantiraginsa ya ƙare a bazara mai zuwa. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya yi nazarin mika tayin kan ɗan wasan bayan Bayer Leverkusen da Netherlands Jeremy Frankfurt mai shekaru 23 tare da abokin wasansa na ƙasar Holland ɗin Sepp van der Beek mai shekaru 22 wanda ya koma Brentford daga Liverpool a bazaran da ta gabata. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.